Alhamdulillah, abin da ake nema yana gab da samuwa. Akan wannan yaƙi da ake ta yi tsakanin ƙasar Isra'il da kuma Iran da kuma Amerika. A yanzu gab ya rage a cimma matsaya akan wannan yaƙi da ake, sannan kuma ana gab da yin sulhu bisa ga wannan yaƙi da ake. Insha Allahu, a yau a cikin wannan bidiyon namu za ku ji abubuwan da za su yi matuƙar faranta muku. Kawai dai abin da za ku yi shine ku kasance da mu har zuwa ƙarshen bidiyon domin ji da kuma ganin abubuwan da za su yi matuƙar baku mamaki tare da burge ku akan wannan abu da yake faruwa. Wannan yaƙi da ake yi da dukkanin alamu za a iya cewa ya kusa zuwa ƙarshe, ko ko a ce ya ma zo ƙarshe. Amma kafin mu tsunduma cikin bidiyon gadan-gadan na fara nuna muku abubuwan da kuke son ku gani, za mu so ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ku na samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode, ku kasance da mu domin fara ganin abubuwa da kuma ji wanda za su yi matuƙar burge ku da baku mamaki. Bayan hari da lugudan wuta da ƙasar Amerika ta yi wa Iran, wanda ya jirkita ko mu ce ta lalata musu wani sassa daga ɓangaren guraren da suke haɗa nukiliya tasu, wanda daga baya ita ma ƙasar Iran ta sha alwashi na cewa sai ta rama wannan hari domin ba za ta haƙura ba. To tabbas babu shakka ƙasar Iran ita ma ta mayar da martani, inda ta yi lugudan wuta a ƙasar Qatar, sansanin sojoji wanda ya kasance mallakin Amerika, sannan kuma ta yi lugudan wuta a ƙasar Amerikar. Amma abin burgewa wanda ya matuƙar ɗauki hankalin mutane shine ƙasar Iran kafin ta kai wannan hari sai da ta aika takarda ta sanarwa cewa duk wani wanda ya kasance mazaunin ƙasar da yake wannan yanki da za ta kai hari to ya gaggauta barin wannan yanki da yake, domin ita ba tana faɗa bane da mutanen gari, illa sojojin da suka kai mata hari ƙasarta da su take hari. Bayan wannan hari da ta kai, duk da cewa ƙasar Saudiya, ƙasar Qatar da kuma wasu ƙasashen na faɗin duniya su ma sun fito sun yi Allah wadai da wannan hari da Iran ta kai, suke ganin cewa bai kamata ba. Amma bayan wannan hari da ta kai, shi ko shugaban ƙasar Amerika Donald Trump maganar da ya yi ta yi matuƙar ba mutane mamaki, wanda ya fara da cewa ya ji daɗi da wannan hari da suka kai kuma abin ya burge shi, kamar yadda suka bayyana cewa za su yi sun yin. Amma babban abin da ya burge shi a wannan hari nasu shine sanarwar da suka yi kafin su yi harin, sannan kuma ya bayyana cewa ya ga harinsu, amma dama kamar yadda ya tsammani ba wani ƙarfi ne da harin nasu ba. Sannan kuma ya tabbatar da cewa inda yake bayyana wa malema labarai ya bayyana a shafinsa, wannan hari babu wani mutum da ya taɓa, sannan kuma sun kakkaɓe duka wasu makamai da suka je. Duk da cewa ba wai duka makaman suka kakkaɓe ba, amma ya bayyana cewa babu wani mutum ɗaya mazauni ko ɗan ƙasar da ya illata na wannan hari da suka kai. Sannan kuma Donald Trump ɗin ya ci gaba da cewa wannan abu ya kamata a ce ya zo ƙarshe, domin tun kafin ƙasar Iran ɗin ta kai hari, Donald Trump ya nemi ƙasar China da ta zamanto ta yi sulhu tsakaninsa da ƙasar Iran, ya zamanto ta roƙi Iran domin a samu zaman lafiya, ba wai don faɗan ne ba zai iya ba ko an fi ƙarfinsa. Kasancewar mutane kuma mazauna da 'yan siyasar da suke Amerika ba su goyi bayan wannan abu da Donald Trump ya yi ba, na kai wa ƙasar Iran hari na shiga yakin da bai shafe shi ba, ya shiga wa ƙasar Isra'il. Tuni suka fito suka fara zanga-zanga a ƙasar ta Amerika, inda suke neman cewa ya yi murabus ya sauka. Iya wannan abu da ya ci a ce ya sauka daga kan mulki, domin wannan abu da ya saba wa dokar duniya baki ɗaya. A ce ya shiga yaƙi kai tsaye ba tare da an taɓa sa ba, kuma ya ma shiga wa wata ƙasa, wannan abu da ya saba doka. Kasancewar haka, tuni suka shiga wani mitin na gaggawa a ƙasar Amerika, inda Donald Trump bayan wannan hari da Iran ta kai ya fito yake bayyana cewa ya kamata a ce an dakata an yi haƙuri na wannan yaƙi da ake kaiwa, wanda a yanzu dai halin da ake ciki babban abin farin cikin shine an samu tsagaita wuta. An daina kai wannan hare-hare da ake na tsawon kwana 14. Bayan an yi kwana 14 na tsagaita wuta, sannan kuma za a yi zaman sulhu, wanda wannan zaman sulhu yana bayani akan cewa ta'addanci ko kuma nuna ƙarfi tsakanin ƙasa da ƙasa ya kamata a ce an kauda shi, an ci gaba da zama kamar yadda ake a da. Kowace ƙasa tana ba kowace ƙasa girma kamar yadda ake a da, sannan kuma kowace ƙasa ya zamana tana ba kowace ƙasa girma, sannan a yi haƙuri da juna. Wannan abu ya yi matuƙar faranta wa mutane, tare da duk wani sansanin mutane da suke zaune a waɗannan ƙasashe da ake tashin hankali, wanda a yanzu duka idan hankalinka ya yi dubu ya tashi bisa ga wannan makamai da ake ta kaiwa gurare iri-iri. Duk da cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu a wata sanarwa da ya yi
ya bayyana cewa duk wani wanda ya kasance mazauni a ƙasar ta Iran ko Amerika ko ƙasar Isra'il ɗin to ya gaggauta dawowa ƙasarsa Najeriya domin zaman lafiyarsa, domin kare kuma lafiyarsa. Shugaban ƙasar Najeriya na ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da shawara da wannan abu ya fara afkuwa na wannan yaƙi da ake yi tsakanin Iran da Isra'il, wanda shugaban ƙasar Najeriya na daga cikin waɗanda suka yi magana da duka ƙasashen guda biyu, inda ya ce ya kamata su kawo ƙarshen wannan abu ko su tsagaita da wannan abu da suke, domin yakan iya kawo tashin hankalin da ba a taɓa tsammani ba a duniya. Kasancewar irin wannan rigima ce wadda take farawa da kaɗan-kaɗan, wadda take kawo yaƙin duniya wanda ba a taɓa tsammani ba. To alhamdulillah a wannan lokaci dai za mu iya cewa wannan rigima ta riga ta zo ƙarshe, domin an samu matsaya sannan kuma an tsagaita wuta. Kowace ƙasa za ta daina kai wa kowace ƙasa hari, kamar yadda duk wani musulmi na faɗin duniya yake fatan zaman lafiya da sauran addinai. Kowa da kowa yana fatan a zauna lafiya a duniya baki ɗaya. Sannan za ku iya faɗa mana ra'ayinku da kuma irin jin daɗin da kuka yi na tsagaita wuta da aka yi akan wannan yaƙi da ake yi. Kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin samun labarai masu zafi da zarar mun ɗaura. Mun gode.